Dakarun haɗin gwiwa na Operation Mesa sun daƙile wani harin da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Shanono ta jihar Kano, inda suka kashe da dama daga cikinsu. Bisa ga rahoton da aka samu daga rundunar sojin Najeriya, an gano motsin 'yan bindigar ne a unguwannin Unguwar Tudu, Unguwar Tsamiya da Goron Dutse a ranar 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 da misalin karfe 5 na yamma. Da samun wannan rahoto, dakarun sojin tare da jami'an tsaro na wasu hukumomi suka kaddamar da sumame wanda ya haifar da musayar wuta mai zafi. A cewar Kaftin Babatunde Zubairu, mataimakin darakta na hulɗa da jama'a na rundunar soji ta Bridge, an samu nasarar kashe 'yan bindiga 19 tare da kwato babura da dama da wayoyin salula guda 2. Sai dai rundunar ta tabbatar da cewa sojoji 2 da ɗan sa kai ɗaya sun rasa rayukansu yayin artabu da maharan. Sanarwar rundunar ta ce an ƙara tsorara matakan tsaro a yankin domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a daga hararen 'yan fashi da masu satar shanu. Kwamandan rundunar ta Bridge, Brigadier Janar Ahmad Tukur, ya tabbatarwa da al'umma cewa rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da aiki kafa da kafa da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a Kano da sauran sassan ƙasar. Mu ma dai anan sai dai mu ce Allah ya ci gaba da wanzar da zaman lafiya a dukkanin inda ake samun tashe-tashen hankula, Allahumma amin. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.